أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم مسلمين السلام عليكم na ƙara maimaita yi sallama gare ku tare da fatan kowa lafiya ƙalau waɗanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya ya kuma ba su ikon yin amfani da wannan lafiyar tasu a kan turbar da ta dace. Marasa lafiya ubangiji Allah ya ba su lafiya, ubangiji Allah ya ji kan magabatanmu baki ɗaya, mu kuma ubangiji Allah ya sa ya kyautata mana namu ƙarshen. Yan uwa masu kallo da saurare, wannan shafi da aka buɗe shi sabon shafi ne wanda manufarmu da buɗe wannan shafi shine wajibcin haɗin kai a musulunci da muhimmancin haɗin kai a musulunci. Su wane ne matsaloli da ke addabar musulunci a wannan nahiya tamu ta arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya da kuma yammacin Afirka da Afirka baki ɗaya da kuma duniya kacokan ɗinta. Idan muka lura, musulunci addini ne tsaftatacce wadda ta kunshi koyarwa na addini da zamantakewa, wanda duk mutumin da ya karance ta ya fahimce ta ya yi aiki da ita, hakika zai ji daɗin rayuwarsa ta duniya kuma da fatan cewa zai samu cikakken jin daɗi a rayuwarsa a lahira baki ɗaya. Allah ya samu dace. To amma yau sai muka samu kanmu a cikin wani irin yanayi wanda kusan a ce ga musuluncin musulman ne yayi suke, waɗansu abubuwa da waɗanda ba musulmai ba suke aiwatarwa a zamantakewarsu, in ka duba sai ga karantarwa ce ta musulunci suke amfani da shi, ko da sun yi mata juye ta yadda wanda bai karanci musulunci ba zai gane ba. Sai ka ga musulmin kuma wanda ya kamata ya amfani da koyarwa irin ta musuluncin ba shine kuma yake amfani da koyarwar ba. To ba ma wannan maudu'in shine da babbar damuwar ba. Menene ke kawo cikas game da haɗin kan musulunci, haɗin kan musulmai a musuluncin? Shin haɗin kan ba wajibi ba ne? Idan wajibi ne, me yasa musulman ba su amfani da shi? Kuma wannan magana ba wai ana magana ne kan ammatul bulda'u gama garin musulmi ba, a'a waɗanda suka amsa cewa su malaman musulunci, waɗanda su ne kuma suke karantarwa akan musuluncin. Sai kaga kuma mafi yawa daga cikinsu haɗin kai ɗin yake su kurkucewa. Za ku bi mu, za mu rika tsakurowa kaɗan har mu kai ga inda Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon kaiwa. Wannan shafi kamar da na faɗa, shafi ne da yake bayar da faɗakarwa game da wajibcin haɗin kan musulmi da kuma muhimmancin haɗin kai ɗin. A fahimci bambanci daga cikinsu, wajibcin haɗin kan da kuma muhimmancin haɗin kan. Farko daban-daban ne za su je su haɗe can gaba. Ma'ana wajibi shine umarni da Allah ya yi cewa a yi shi. Menene hukuncin wanda bai bi wannan umarnin ba? Muhimmancin kuma shine idan aka bi, wani irin amfani za a amfana da shi, wani irin tasirintuwa za a tasirintu da shi idan aka samu haɗin kai a musulunci. Idan muka duba za ka samu rarrabuwa da yawa a cikin musulunci. Mutane sukan duba hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa Yahudawa za su karkasu kashi 71, Nasara su karkasu kashi 72, Musulmi su karkasu kashi 73, dukkan za su shiga wuta illa iyaka firka ɗaya wanda ya tsaya kan abin da Allah da Annabi suka tabbatar da a zauna a kai. Ma'ana wanda ya tsaya kan abin da Annabi ya tsaya a kai shine yan aljanna.
to wannan ba shine bayanin ba. Za ka ta irga kungiyoyi wannan ba shine maudu'in da muke so mu yi magana akai ba. A'a, menene ke kawo yawan sabani wanda har ya kawo ga rashin haɗin kan musulmi? A raba masallaci, a raba ƙauna ma gaba ɗaya haɗa zuciya, a raba ƙauna har ga harshe, wannan ya yakuci wannan ya zagi wannan ya kushe wannan, har muka zo wannan zamani ta social media wanda har ma wanda abun bai shafe shi ba zai bude ya ji irin kitimilli da ɗirkaniya da ake ta yi duka kuma da sunan musulunci. To wannan ne za mu rika faifai, za mu rika bi ɗaya bayan ɗaya. Amma kar mu manta Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin alkur'ani mai girma suratul ali imran yana cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya yan uwan musulmi, kada ku rarraba. Sai bayan da ya ba da umarni mai ƙarfi yana cewa ya walazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku mutu, ma'ana kada ku yadda mutuwa ta dauke ku face kuna matsayin ku na musulmi. Menene ma'anar kasancewar ka musulmi? Menene ma'anar kasancewar kana cikin addinin musulunci kuma da sunan ka musulmi din? Duk zamu zo mu yi bayani menene ma'anar sa, ka fahimci inda aka tura ka gaba yanzu haka kake fuskantar daidai ne. Shin akwai abu wanda Allah ya yarda shi na ararrabu baya ga musuluncin? Baya ga sunanka musulmi din akwai wani abu daban da Allah ya ce ka kira kanka da shi? Baya ga cewa kana cikin musuluncin akwai wani abu daban da Allah ya umurce ka na cewa ka sake bangarewa, ka ce kai kana bangare kaza, har ka rika jin a zuciyarka wanda baya wannan bangare dan wuta ne shi, kuma ka ji ka natsu da wannan kalma da kuma itikadi da kake yi. Za mu zo mu yi bayani kuma game da waɗanda suke ganin kamar akwai bambancin aqida, musamman a ce wanda yake tsareka ko kadiriya ko tijjaniya su ce ai aqida su daban-daban, wai wannan yana aqida da kadiriya, wannan yana aqida tijjaniya, ko kuma a ce a wannan yana izala, wannan yana ɗarika, a ce ai bambancin aqida ne, wannan yana aqidan izala, wannan yana aqidan ɗarika, ko kuma a ce a salafiya da izala, a ce a wannan ai saboda bambancin aqida ne. Maganar nan gaskiya ana yin shi bisa jahilci ne ko da gaskiya haka din akwai wannan bambancin aqida din ne? Duk za mu yi bayani akai. Me ake nufi da aqida da ake cewa bambancin aqida, wanda kuma muna ganin cewa duk maganar nan ba haka take bane. Tsakanin izala da salafiya da ɗariƙar kadiriya da tijjaniya, in dai aqidar ne ake magana, to waɗannan duka suna kan aqida guda ɗaya. Abin da ke rarrabuwa kawai bambancin fahimta, wanda fahimtar kuma wani lokaci son zuciya da shugabanci da neman abin duniya yake kawowa ake bangarewa, amma ba wai aƙidan ake nufi da bane. Mun taɓa yin taro wani lokaci da Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, wanda shine shugaban kwamitin fatawa ta Najeriya baki ɗaya. Taron nan da muka a lokacin zai iya kirga kaɗan daga cikin malaman da ke cikin su in hali yayi, amma jawabin da yayi a lokacin ne na gamsuwa da shi. Yake cewa ana cewa mace aqida, yake dukkan aqidan mu guda ɗaya, abinda ake ke timilli akai bambancin fahimta ne ba aqida bane. Mun magana nan haka take. Ba wanda yake da annabinsa daban banda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wanda yake da littafinsa daban daga Allah banda alqur'ani mai girma, babu wanda yake da alƙiblarsa daban an ba ɗakin Ka'aba ba, babu wanda yake da aikin hajjinsa daban in ba a cikin Zulhajji din ake yin sa ba, ba wanda yake da wurin tsayewa daban an ba wurin Arafa din ba, ba wanda yake da wurin Jamra daban an ba waɗannan guraren ba. Sallolin nan gaba ke daya masu raka'a hudu azhar, la'asar da isha'i ba wanda ya canza, ba wanda ya kara, ba wanda ya rage. Masu raka'a uku shine magriba, ba wanda ya kara, ba wanda ya rage. Mai raka'a biyu asbahi, ba wanda ya kara, ba wanda ya rage. To ina ne kuwa ka ce aqida ya zama daban? Aqida bai zama daban ba. Allah guda ɗaya ne, annabi shine manzo sallallahu alaihi wasallam, littafin nan kamar da muka faɗa shine alqur'ani, alqiblan shine Ka'aba, aikin hajji, lokacin sallah ba wanda ya canza su. Ashe aqidan ɗaya ne, fahimta ne kawai. Fahimta kuma in ya kawo maka saɓani har kaji ba ka kaunar ɗan uwanka,
son zuciya ne ya shiga ciki. Idan bambancin fahimta ya kawo har kaji kana ƙwarin tura ɗan uwanka wuta, to ka tabbatar cewa shaidan da take ingiza ka, amma ba karatun musuluncin ba ne. Na ji malamin izala, malami ne sosai wanda kai da shi, yana cewa 'yan salafiya banza ne, 'yan luwaɗi ne. Na ji jagora na salafiya, malami ne kuma sosai, yana gaya wa 'yan izala 'yan iska ne waɗanda suka kawo rarrabuwan kawuna da rarrabar masallatai. Na ji ɗan ɗarika, malami ne sananne, yana gaya wa 'yan izala jakai ne kafirai 'yan wuta. Na ji ɗan izala, malami ne sananne, yana gaya wa 'yan ɗarika kafirai ne 'yan wuta. Don Allah, don annabi, akwai wannan karatu a cikin musulunci? Kun dai na ɗauko kowanne ne, kuma inda za a ambaci sunan malam sai ce malam wane kaza, inda za a buɗe murya sai ce ga muryar shi. To amma wannan shafi ba shine manufar mu ba. Wallahi alazim, yadda Allah ya saukar da alkur'ani kaco kaɗanta, bai taɓa kiran sunan mutum guda don yana so ya aibanta shi ba, sai dai halinsa. To haka ba za mu taɓa ambata sunan malami a wannan shafi mu ce malam wane ya muzanta kaza, malam wane ya ibuzar da niyyar masa suka ko zagi ko ɓatace. Allahumma za mu yi wannan ba. Mu dai gyara ne muke so, a kawo haɗin kai tsakaninmu, wato al'ummar musulmi baki ɗaya. Ba ruwanmu da ɓangaranci, musulunci muka sani. Nan za mu dakata, sai zama na biyu za mu ɗora daga inda muka tsaya a dinnan. Ku fa gane wannan shafi na haɗin kai ne na musulmi baki ɗaya, mutum haɗin kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.